أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. yan uwa masu kallon mu barkanmu da waraka da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da basin mu da muke yi akan tsarin iyali, cewa yaya za mu tsara iyalan mu su tafi daidai da karantarwa alqur'ani, daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daidai da karantarwa a immatu ahlul bait alaihi salatu wassalam. Muna magana maudu'in mu shine akan mahar, wato almaharu wa ahammiyatuhu, wato sadaki da muhimmancinsa. Mun kawo aya ta farko, mun kawo ta biyu, mun kawo ta uku, duk mun yi bayani a kai. Yau za mu kawo aya ta hudu wadda ita ma take magana akan sadaki. Aya tana cewa bismillahir rahmanir rahim wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina famastamta'tum bi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. محل الشاهد din ma'anan shine da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa al-mustafadu min al-aya yajuzu ba'da al-aqdi at-taradi ala al-mahar. Abin da muka fahimta daga cikin aya shine ya halatta yarjejeniya tsakanin mata da miji bayan an riga an kulla aure ala ghairi ma uyyina fil aqd, akan kuma bayan abin da aka ayyana a sadaki. Wato misali bayan an riga an kulla aure an yanke sadaki, ya halatta a nan ita mace mene ta ce ta rage mai kaza, an gane ko ta dawo mai da kaza, ko kuma mene shi ya ce zai kara mata kaza, duk ya halatta wannan bayan kulla aure. Alqur'ani ya faɗa inda yake cewa halallakum ma wara zalikum an tabtagu bi amwalikum muslimin ghayra mustamtatin bi minna wa atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaikum, ka gani wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi, babu laifi akan abin da kai yarjejeniya min ba'dil farida bayan an riga an kulla sadaki. Kaga ya halatta, nassun qur'ani ya nuna haka. Akwai ruwaya akan haka daga ahlul bait alaihi salatu wassalam akan wannan ma'ana, wanda ruwayan ta zo an Muhammad bin Muslim qala sa'altu aba abdullahi sadiq alaihi salatu wassalam an qaulillahi ta'ala wala junaha alaikum fi ma taradaitum bi min ba'dil farida. Yana cewa Muhammad bin Muslim yana cewa na tambayi Abu Abdullahi Sadiq akan me ma'anan wala junaha alaikum fi ma taradaitum bi min ba'dil farida, sai fa qala alaihi salam, sai mam ke cewa ma taradau bihi min ba'din nikahi jaizun, abinda suka yarjejeniya tsakanin su bayan an kulla aure, wato tsakanin mata da miji ya halatta. Wa ma kana qablan nikah, amma a yarjejeniyar da za su yi akan haka kafin kulla aure fa la yajuzu, bai inganta ba, illa bi rida, sai dai inda yaddatta ne. Wa bi shay'in iya batar rabi, da wani abu kuma da zai zama ya bata har ya zama ta yarda da wannan yarjejeniya din, amma in kafin bayan shi ne dan sun wata yarjejeniyar su babu matsala akai, amma in kafin ne bai halatta ba, sai dai inda yaddatta kuma ya bata wani abu akan mene wannan yadda din yarjejeniyar da ya kawo mata. Ina fata an gane. Don haka ya halatta bayan kulla aure tsakanin su yi wani yarjejeniya tsakanin su akan wani abu da zai amfanar da su. Ina fatan an gane. Wannan shine magana da ta wannan aya take yi a kai na halascin yin hakan tsakanin ma'aurata. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.